Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu inda za ku ji cewa motocin da suka ɗauko tallafin abincin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo zuwa Nijar sun maƙale kan iyakar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka ɗimbin motoci ɗauke da kayan mallaki hukumar agajin abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PMA ko kuma ka kira ta da WFP wadda ya kamata a shigar da su jamhuriyar Nijar na ci gaba da kasancewa kan iyakar ƙasar da jamhuriyar Benin. To jama'a, kanin labaran namu kenan ka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu masu ƙayatarwa. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji a kanin labaran namu cewa yanzu haka ɗimbin motoci ɗauke da kayan mallaki hukumar agajin ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato PMA ko kuma ka kira ta WFP waɗanda ya kamata a shigar da su jamhuriyar Nijar na ci gaba da kasancewa kan iyakar ƙasar ta jamhuriyar Benin. A cewar shugaban ofishin hukumar ta WFP a jamhuriyar Nijar, yanzu haka suna kan yin nazari game da yiwuwar sauya hanya zuwa Burkina Faso don shigar da wannan abinci a Nijar, amma kuma ana fargabar matsalar tsaro a wannan hanya. Inda jami'in ya ce kawo yanzu motocin da aka tsara cewa za su shiga Nijar ko dai daga Najeriya ko kuma Benin ba su samu damar tsallakawa ba. Saboda haka duk wani yunkuri na karkata akalar domin shiga Burkina Faso zai kasance abu mai tsarkakiya, kuma dole sai an ɗauki lokaci domin ɗaukar matakai na tsaro da kuma rakiyar waɗannan motoci, in ji shi. Yau makonni da dama kenan da waɗannan motoci ɗauke da kwantenoni 463 ke can makale kan iyakar jamhuriyar Benin, yayin da hukumar agajin abincin ke cewa lallai akwai wasu hanyoyi da za a iya amfani da su, misali da Kamaru zuwa Chadi kafin a shiga cikin Nijar. Sai dai hukumar ta ce yin hakan ba abu ne mai sauƙi ba, saboda sai an sake lafta waɗannan kaya akan jiragen ruwa zuwa Duwala ko kuma Kiribai da ke Kamaru, kuma daga nan a sake sauke su don ɗorawa akan motoci waɗanda za su ratsa Kamaru da kuma Chadi kafin shiga jamhuriyar Nijar. Waɗannan aiki ne mai matuƙar wuya saboda za a ɗauki dogon lokaci, ana buƙatar tsaro, saboda haka kafin su isa, sannan ko shakka babu wannan zai shafi ayyukan jin ƙai da muke gudanarwa a Nijar, in ji WFP. Bari mu kawo muku cikakken rahoton daga bakin shi wakilin na WFP. Pour le moment, les camions qui étaient destinés à rentrer par le Nigeria et le Bénin ne peuvent pas rentrer. Kawo yanzu dai motocin da aka tsara cewa za su shiga Niger ne ko daga Nigeria ko kuma daga jamhuriyar Benin, kuma har zuwa zancen da muke da kubawar ta tsallaka. Tun da farko ba mu taɓa tunanin cewa za su ratsa ƙasar Burkina Faso ba, saboda haka duk wani yunkuri na karkata akalarsu domin shiga Burkina zai kasance abu ne mai sarƙaƙiya. Dole sai an ɗauki lokaci domin ɗaukar matakai na tsaro da kuma rakiyar waɗannan motoci. Makonni da dama kenan da waɗannan motoci ke ɗauke da kwantina 463. Lalle akwai wasu hanyoyin da za a iya yin amfani da su, misali daga Kamaru zuwa Chadi kafin su shiga a cikin ƙasar Nijar. Yin hakan fa ba abu ne mai sauƙi ba, saboda sai an sake labata waɗannan kwantinoni akan jiragen ruwa zuwa Duwala ko kuma Kiribi da ke ƙasar Kamaru. Daga can a sake sauke su don ɗorawa akan motoci waɗanda za su ratsa ƙasar Kamaru zuwa Chad kafin su shiga Nijar. Wannan aiki ne mai matuƙar wuya, sannan ko shakka babu wannan zai shafi ayyukan shinkai da muke gudanarwa a cikin ƙasar Nijar. Jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma.